alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sahabai kul margantai da sifjere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai ko kan na bene taka na gande taka ko kan na da mai taka an bayran da haika shi bai irko no gobe haikan te kabisa da haikan goge te da haikan man te da te mata na ga ciya da sujin da halla sai du man te kan da me asin da hirri am tabbatar diyo ga diyo kan ba diyo kulu diyo kilko ne san ba suji ta kare kul marganta ce sujo da hallasa ma tabbata wundo bore ga da sahabai ga da bore kan na sahabai ce ban da ganan da bore yandiyan kalkayen do sijir su bananta tarifai wandunka sijir kan rayar gadi annabiyan mai kise itar zana tarifai ya dindiro albarkantara irgidi alburci maci mai kise albur wangare kan gwa annabowin danta sahabai kayan ninge alumari ne riko subhanahu wa ta'ala sai ikise itarzana itarifi wa kan wanda tarifi ya dindiro albarkantara irgidi alburja santai kayan garu ko annabo sai igar dina sai igar kiman da koi sai izijini zibanda kindo koi imani sallama kindo mon kwanda labari irgidi kisa itarzana itarife wa kan wanda tarifi sigir kai ga tonan di ai alhasan abubakar ai girko subhanahu wa ta'ala ngari burkul kan ne ga sigira soliyan da siyarra irko min murgum nura irko min murgu jannatul firdausi ya ka fotin albarkantai kun kunir gutum muawiyah ibn abbas sufyan radiyallahu anhu akisa gore wa yantabon tabbatirji albolken te kisi muawi zaman wara hijira jirwo bicin dihin zantara irfilla ara albolken te kisi alwatu wadin katin mana ci man ku da zantiyan ara mu halaka su da mai jiga san tafo kan mu halaka so agobi mana ci man ku kundara buradin kanna sahabai dorandi ya no kadalik buradin kan jama'a margu barre ku funa libna bi talib khilafa ga iddi boradin awon buyu mutka ko kite da mutka abdullahi ibn umar garaga irko subhanahu wa ta'ala na talfota kan simana ziyad bin abbas sufyan ya no kadalika iddi raw albarkantawara iddi alburfu ko ne katum mana wangarira dottija fokan irko subhanahu wa ta'ala na alburabatu abarkatuna annabi sahabaira borno kan kadibir ku dina sai za jahiliyara kan simana sa'atu bin nahiya mu kadalika alburawir ko ne batu akwai kite kisi mana hijira jirwo bicin dihin kantara wala hijira jirwo bicin dihin zantara alwato rano halakka son abarkatun more kente kisi irin kurin gwarara bara kirgidi kan gitin mana muradin kasi ne jablata bin ayham al-ghassani borone abarkatun mana larabe bonko ni berera borno kan gonda mana gonda gallu bere kaga dabari katum mana gassani labo ibon ko nono alburawo tabbat borno kan agwar jahiliya rabon ko ni ya no kazalika atubi abarkatum mure kai yakri de ko ni fatte dinara ke ngece bandara wadi mannano alburawo ko kon merete nan ka ko gokor ruma ce labora nan kan din zurete wa kazalika nufundi bere ni gare ka mana jazira ra hala ko gurma na ruma ce labora kan ti mana jablata bin al-ayham al-ghassani bon kono alburawo matsalun mana wanda rawoti da kadai bore mi gana idro albarkata rak mamat kan alburawo aninga ba funa ce da annabi alaihi salatu wassalam zaman wara kalaka umar ya dinno kadalika da ali muawiya wanda zaman wara umar bin khattab radiyallahu anhu awan kilafara alburawo garu umar sai halmaci musu kutun mana har yankan mama kandi alburawo a mitasin tina za lokuto kan annabi alaihi salatu wassalam agogo wasike din ka san boko ne ce an boko ne fu charchar katum mana bonu gasanira won boko ne kai mana jablata bin al-ayham al-ghassani annabi alaihi salatu wassalam ana wasika tare kasan ba sai wasika no shuja' bin wahbsi ana samu konda to wadin banda dai wasika ce bandara ne jabla
atubi aninga ti al-islama alwato ka ti al-islama labaru ko kato annabi alaihi salatu wassalam ina annabi farhan da islam tara to amma kisso ne natkan sa'id ibn abdul aziz fillah ko mana al-wakili ga ani hadno kan man tabbati alfafo ne tabbat atubi alwato za ke sintinar da lokato ki wo sike ka tare kisan banko ne ce amma mu amman tubi za lokato ne zama Umar bin Khattab radiyallahu anhu awal kilafa lokato ra a fattib mana lokato kan Umar go wangare ka tare yarmu ko ngodin do ine mana jablata bin al-ayham abarkatu mi mana rumance do hare kan musoju berera nan kan agoce fare kundara alwato din wongodira to wadin man dai jablata bin al-ayham ina ko kutubi son kai wani kulban do wonge kulban nan da gari kulban lokutun ina ko kutubi alwato ka tubi ane mana ngutubo ni ce bandara ingidi din islam ra harkan nganji mutal islama harkan nganji in dum dina mana din islam ra ingidi kan dina no kan si boddar da ce darzandi mana nge bonko ne a singe darzandi wani singo mun din islam ra mana tabbatiya wani sababu wakati ina kunta fono gon ka wo kunta din fakka ga mana ga fakkan ji samu to kunta din no agoy dir na jama'a kala warfon kunta din tamu katun mana banu mazinera alwato kan boradin na tamu son kai abaranta binde alboradin san alwato kan boradin san boradin mo san kabana ini gai kargango godi kan ya bon ko no wadin banda imanci fo kudumbi cinara inga bayan na kan talka fotan san hal talka mo ma hasaye mana banen mila hala san kabana wadin banda hala min san am yekal kwari ko ni adikan dina aninga talke sabandi fundi bere fur alborati to wadin te sabo kan ne ina ridda ayen ke bandara fatma na din islam ra labaro ka ko to mana Umar bin Khattab radiyallahu anhu Umar bin Khattab andira wati mana Hassan bin Sabit yani hin Hassan ni man to rakan ti jawla ayek riddu ko ne ke din mana ke din zinara Hassan ne ifo kan daga wan Umar da ta ce Hassan bin Sabit ne lalle ga habun da mi ridda alwato kan sanuni sanan binde Umar bin Khattab radiyallahu anhu abinetun halatun duk gobu fukan gashi ana no gutuna ko ana Hassan ladaban mana gobo din alwato kan an Hassan kar Hassan ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Umar bin Khattab radiyallahu anhu tabbat aye inga alhal dinara akan kufun mana Hassan min sabiti ga wado matkai imam wakil ga fillah kafun ma'mar ga ya no kadalika ga filin mana az-zuhri ga to wadin bandano ine jabala atubi ayek fura din islam ra ko ni labaro akwai kutum mana Umar Khattab ga kan jabalata atubi fura mana din islam ra lokato ka fu din islam jabalata ana bi mana sol berite ka Umar Khattab do akan ninga bande bi mana yo zangu wali mine kawro har zangu kakan ninga bande mana soji zon kan ga bande kai kul mana bari karyanno burwani kul mana mai cikal mana awal kundano kan ga bandi alwato ki ka to Madina lokato ki to Madina albarazumbu aninga sol be te kan bonko ne giti bankare be kan bonko ne gidan wakadalika ndura warwari je ndura shene kan bonko ne gidan wura hiri de kan bonko ne gidan wakadalika ndura ful be kan bonko ne gidan ana kul danga alwato kanin ga hamu kusola kaman son kai aninga furin wote Madina danga dai bi fa alhali hala to na kai ne jabla alwato ka go fur Madina ra imam bai kidin mana bonko ni kan sori be te fur Madina kan tun mana mat ka tira alwato ka ka tun mana kwara hala to na kan Madina kwara albori wo bori kulke laye gai go guna albora dro ka go ti mana Madina laye mo albora go gazan kam ya no kadalika wal soje ga bandi Umar bin Khattab radiyallahu anhu afatta ko jabal Kubay alwato kan Kubay an berandi yarno kadalika Umar na misha berandi Umar na manan da Umar ko kan gorandi alwato kan Umar bin Khattab radiyallahu anhu an burwale nan zumba berandi son kai
aka kasaban lokato na hajjo lokato to Umar bin Khattab radiyallahu anhu ana alborata musulun yim ku Makka isol nganda bonko no ne wa kadalika nganda bonko no wazira kulkan gabandi nganda Umar yan iko kinge hajjo tikir bandi alwato kan igo tawafo da rano halaka sun alboradin ago tawafo da kala borfo na alboradin tuti bima na tawafo da kan kamo maga alborfo no ko karaga alwato kan boradin karaga jabala binde abarata hinde alo alboradin sangajeri alboradin mo barkatun mana banu fazariya alwato kan alboradin san kala alborani na bokkurgo doru lokato kan alboradin ni na bokkurgo doru alboradin kan ningi hen mana umul khattab do lokato kan akan ningi hen umul khattab do alfofo ni lokato kan ko tamadin san sai wani te sabo kan moizo sara boradin moizo fa sara hal moizo bogu kan na kasi moizo ninga wari man ni na bokkurgo doru alwato kan alboradin kan ningi hen umul khattab do umar ni mi jabal cengisi iko ke jabala ce umar nasi tabbat banu fazari rabur woni wa kan mari din islam asiyad dan woni ya no kadalika din islam ra gonda mana kisas kan mana tik bane tabbat borone wo moy fa kan nikani ya no kadalika dinina kan ne bagu krim tik bandiga jabal ne hal din addin fo dum no woni wo kan ga talke da bonko ne be mana gi kus sabandi ya wacar bandi umar nasi din islam bor fo kusindara baktere bor fo bonka debor kango humul ko subhanahu wa ta'ala kabin tala jabal nasi to son ne ay no lokaci kenen ko ke bon gunun kuncino hinni ay ko kila sabai mi sabon kidi hala yi dan cito ne wala seddanda umar nasi talfo tim ko kila saboti alwato kan jabal ke barka dir mana umul khattab do kino ra handa han jabal nen bore yake bor kul kan gawin nan ta kan ga ma asi aborera ani tabbati musuwar dinu mana dinu ne ra ya no musuwar alhali wani ra in bitin moizo kabura kuljini ya no kadalika in karka in tek bani ga gangi seddan wani sai jabal na kutun kino ra handa hane hajjo go man ban kan jabala an maka kwarana ine jabala dikidira dingi jama kul kan gabandi kala ko kufur mana ruma ke labora lokuto kan jabal ko kutonon labaru ko kutum bi khattab ga radiyallahu anhu kan jabala an ke barka dirmana no labora ine jabala akoy ruma ke labora hal hirakal do alwato din akoy kufur mana hirakal won binni bero kan timana Constantiniya awon binni bero kan gatin won non no jabal ko woro alwato kato mana hirakal do ponko no nasi tom goddo ne wo tabbat mufattin bore inna harakara bore no kay sindi muradu amma mom gonno go hadde dai umar milingam kan ga wangu to kallin min fa ba ya no kadalika irgin no bere irgin no mo ko treje la kan woni ce ane jabal sai gin no ila bu jaram ayin no ila bu rala bu mu koy kamai ya no kadalika mu goril labora koy ni ko tira go ni ce ni labi kul kan ga hauzu ikul go ma na irgin daban daban ya no kadalika nim se men da mi gorisi anne mu kul kan woni ce mu watin bismillah hala ifo komensi katin mana wura warwari jiyan wa kazalika nda rijberiyan dadar bebere ken goni ci din wal chadantai wa kazalika ndo wuri ken goni windanta da bajo ken niga han hayo kun marganta goni gore da igoni ci wane wa hadin no ken sudo ya hadi din islam wadra wani sai mu goddo nongo alwato kan Umar bin Khattab radiyallahu anhu an jabal misaguna son kai an burfuka tare kasan jabal do alwato kan buradin ko jabal do jabalata akan de mana buradin kan da sai Umar a wurin wasika kan Umar ta ce buradin asali ne Ash'af bin Qais jabala ane Umar ane imne Umar ce tabbat anne maranin go gonongo ya no kadalika ingo ba funi da kan baba funa kan rayugo wadin ta ne buradin ce ningo borhan no hakusin ni gamra kan de karberen dia aigin no arzaka aigin no nuru ai gaba mu muke barke mana Madina wadin man muke Umar fikin aigo mana din zinabon ai sidin Islam sanira ko ni alwato kan alborari ga baka dira bin sarai beri bon jabala akwai ka bimana zambar zangugu
katum mi mana noro iro kan mi ne hirkaliya ane ash'as ibn kaisi se wani tani wonno woni wo anati mayekata mana zambar zangugu fo ko ne mu kwanda aisha rakati mana Hassan bin Sabit ce amma mu wasika ke san min sai Umar do mu ciyace kan tabbat ai shi din Islam sandira ya no kazalika ai sin dina din muradu alwato din son kai ash'as ibn kaisi na su tabbata wai sin din nuru muradu gayin hari alwato din son kai jabalata ana zambar zanguguwa da ayyuka da nimana ne har zambar zanguguwa rana adakwa manu mana Hassan bin Sabit ce son kai irko tamadan ce baraka Madina an da sai Umar sai matkan jabalin ciyace ya nuna kazalika Umar al-Khattab ana hamu alhali karran gar ane tabbatin gar alhali yarra kan ga humburan ni kayan ga burmana igibor bin sara a foden gar kan burno kan agogo bol sun dingo koitara ya nuna kazalika da manzila kan gasi haifu halin gidirin mu handa hani an ba baji ce kinin kanin sai baji a hambaji hala sunan kan suyan wala laga suyan wala rana su mai sannin sanan kai ga meri alwato kan sanu ne sallallahu alaihi khattab bin asar halman ci musu umar kan kufur mana jabal za bin ayham ga wani wo ine jabala alhala warana bafunai ya wali kalmar bin khattab a tikisi jabal gobe mana alhal wani ra kalaka fito mana Usman ga haifu kalaka fito Ali ga kalaka fito Muawiya ga jabal gobe mana ngidare me rawara alwato kaka fito Muawiya a wana kila mana wani koitara lokutora jiri wai gucin dihin zantara hijira jiri wai gucin dihin zantara na Muawiya ibn Abbas Sufyan an wangar fotunan da kasi ne Abdullah ibn Mas'ad al-Fazzari banu Fazzari da wangari wongon ko be rifono lokacin Muawiya ibn Katare an musamman rumanci labora alwato ka koyi mana rumanci labora akwai kuban da rumanci bonko ne agobon ko ne da Jablata bin al-Ayham in mu ka kasalam bi ma na dirwo ne ra lokaci kan jabal ka ma na dirwo ne ra muradna na Umar wasika garbon ko ne ga hikan Umar bin Khattab babon ko ne ga katum ma na imjabin sidin Islam bon alwato kan wasiko ne afon Muawiyata a wani wasika son kai Jablata ne tabbat ai hijab Muawiya sidin Islam ra ya no kadalika yubon duma sai fura din Islam ra amma da sharti sharto kati ba ku ne je na kan rego imsabar mai shi katu mi mana bankare da ke gadan wa kadalika dura din zarfin ga yin danta ya no kadalika da ba fu ne iro kan rego tabbata shi babar mai kun fure shi mana dar wani ra da dai ige ni la bai ke da bari ya no kadalika da ba fu na kan rego ayi da Muawiya sai din Islam gon alwato kan an sanu ne sana Abdullah bin Mas'ad al-Fazari nga mun wasika tare kasan Muawiya sai haikan go jabalata do Muawiya ne to talifu kusino iganin ko tare jena wa kadalika ndin la bai kan aga hauzu daga jabdin Islam ci alwato kan wasiku ne in samba ine hal wasika din ko kuto kwara jabalata amandi wasiku din kan atikisi mana hijira jiri wai wucin dihin zantara matkan mana akai ya Finlanda ya no kadalika jabala atikisi daren dini bo kama ci dini Islam bon asima na yahudi dinara ya na sila arabi dinara borno kan sinda din ya no kadalika man dini Islam atikisi mo chafari alwato no jawlata bil ayham akwai kace kisi mana hijira jiwo wucin dihin zantara matkan ibn kathir rahimahullah ta'ala wa kadalika nasir al-khurbu ga Finlanda jabala amandi Muawiya wasika ya no kadalika amandu la bai kin ga da bari akwai kace kisi mu mana da kureyarra hijira jiri wai wucin ta cantara alwato dinno tabbat Muawiyata bin Abbas Sufyan an wangari fuka tare kasi ne Muhammad bin Malik ayekan tuta am ko mana ruman ce labaira am ko kila bai ni feri akwai labai ni feri ya no kadalika Muawiyah bin Abbas Sufyan ine lokacin rano halakka so ana Sa'id bin al-As Zumandi Madina a wani wakil tarabo an Marwan bin al-Hakam da kwai ne alwato kan an Marwan tunandi ana mu ko mana Madina Marwan ko Madina alwato kan Marwan ka to mana Sa'id bin al-As do an wasika kan Muawiya sambate sambabande
an tabma na Sa'id ibn al-Asi an Sa'id ibn al-Asi tabbat Muawiya ne ay min kabma na wundora wundu mo ko ne min wundo ceri katum mana hay kafun ni Muawiya game ya no kadalika anin labo kan goyi imana na arzaka kan goyi jaz labura ina karun won tarera sinu hawzi rakoini alwato kan Marwan bin al-Hakam an wasiko ne tabma na Sa'id ibn al-Asi Sa'id ibn al-Asi na to tabbat aidi halkan ne ke fandi ya no kadalika ay way gon alhalu da ay gon lokaci kan Muawiya bai kisan ba ni wundo gam ko wundo ceri ya no Muawiya bai kisan ba ay ko kin almanu taliya katumi mana har kafurin Muawiya gama rasi amma tabbat ay ke Muawiya ga alfarma kun mo mal alfarma woni ke ga mana ma alfarma woni ke ci Muawiya ga ngi son kai Sa'id ibn al-Asi Marwan bin al-Hakam afanda Sa'id bin al-Asa gorun gundora amun wundo ceri asube kuma na alfarm ci Muawiya ga Muawiya bakara sai kala to kan Muawiya ka kufuna ga Muawiya mun wundo ni ceri ya nu kadalika amun albarka arzaka kan ga sai no Hijaz labora mana taga alhalu ranu mana Sa'id bin al-As goro kalwat kan Muawiya ayiku ka wakilan mana wakil tarifo mon ko ni na'am ine lokacin no halaka so Muawiya bin Abu Sufyan an wangari fuka tare kisan bi mana Khurasan labobun wangaro din tabbat aseni ne Ubaydullah bin Ziyad Muawiya ka tare am ko mana Khurasan labodin mo awson mo agozan ka kai lokacin buran Muawiya ka tare am ko Khurasan am ko kilabin ta ya no kadalika am ko god mana wakil tare labodin mo adr kidira kala ko to Bukhara lokto ka to Bukhara non no wongu bangi aga ngan ngo soje ken go batmar ra'i wongu tabbat kali ko kudu zam yamma na dro wodra iko ke seytan la reedi mon yanno kadalika igor mana la wodra kay timana Bukhara igor non ikarimay kala ko to mana lokti kan din l'islam adu mana gabi la bedra wona ko timana hijra jiri woygu cindita centara nam alwato no haraka so agobore kente kisimana alwato ra Usamat bin Zaid bin Haris Abu Muhammad al-Madini مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم alburawa akwai kiti kisimana hijira jiri wogu kindita centara alburawo amachkel mana Zaid bin al-Haris awani zarono ate da tiji mahala akwai kiti simana hijira jiri wogu kindi ta centara ya no kadalika awon yan wakti mana umma ayman ngiti wo barakan na nabi nan da alaihi salatu wassalam ya no kadalika amachkel mana khadim no annabi alaihi salatu wassalam zama aminatu kanta annabi nyawo awon khadimanu mana wani kongono wa barawo tabbata wani izaro yati mana Usama bin Zaid to lalle boro ne kai mana Usama bin Zaid ngati zan ka kai na kan annabi alaihi salatu wassalam sun tinka wakilan di wonguwon koi zago zan ka tarai haikan mantuba jiro waranka hali ne boro konna mana wani jilfuntara hali ne goyen ti mana jilfuntarara annabi alaihi salatu wassalam a yankar kufun mana bore dinga kaina a wana jin funtradi yankar halato nan kan Umar bin Khattab radiyallahu anhu ina wa kulka kubanda Usama bin Zaid kalam nas amirul mu'minina Umar bin Khattab mono na simana amirul mu'minin Usama bin Zaid zalok to ka gozan ka kaina annabi alayhi salatu wassalam matka ka sahih bukhara annabi aga sambu amma da kin ce tanyi fabun ne hare amiye ka Hasan sambu Hasan bin Ali bin Abi Talib amma sambu amma da kin ga ke tan jabon ne hare dan ki kawo zan kenno kai sar waddan wadden no annabi alayhi salatu wassalam ni irkoi ai ba zan ki ko ne irkoi nin bare to Usama bin Zaid ngumo ko kiti ki mana hijira jiri wegu cindita cantara na'am agoi rabo de kente ki alwatun Sauban bin Mujaddid burone ngumo halaka so ateksi mana jire dira ya no kadalika Jubair bin Mut'am ngumo matkidda tarjama ken fo matka bi silsida ngumo tikisima na hijra jiri wegu kindi ta cantara ya no kadalika go ira al Harith bin Rabi'i Abu Qatada al Ansari quran kasina Abu Qatada ngumo haraka so tikisima na hijra jiri
wo wikin ta cantara tabbas bore ken tiksi alwatu ra ya ka bagumo ka de bore mi ko bai insha Allah hino irgidi almuddati je wangari fo kan an mamaki za jahiliya rakati na hakim bin hazam ngumo alwatu na tiksi irgidi mu ngumo alwan tarjama halin ko ida wan tsara kan timana huwaitib bin abdul uzza al-amiri borone mu halka so dotti no kanji gum halma ci so bore kul koy manu jir zangu afa ko to jir zangu ndo waranka dotti jewo ibarkatu mana bore ken kadime za jahiliya ra dotti jenno ken kadime za jahiliya ra ya no kadal kal din islam ra mo ikadime usman bin affan awon torino tabbatir di borone yang ngemo yiwon tarzane ken fo dal wato karayti kisima wutun hijra jirwo wicindi ta cantara نكدو ديدي إلكم مع ميزان حسنات إلى منه إخلاص نكده أحتكم يا فرسي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته